ya fi kowa yin kokawa. Awa, din yi kare ki. Tattara ka kwanjin sa kai ka sake jiki. Tura mahi mana. Ai sabi wai. Ya turo wani ma zai danna wani kawai. Kutuma kura ko Allah ya ajiye katuwa wajen ci. Ai duk wanda zai daga ka tsaye ni kada ki abu karfi. Allah ka raba ba. Ba